ni ina son tijjanawa masu amana wayanda da gaske suke so a fahimta da addini su zo su fahimtar da ni. Tambaya ce guda 6 nake yi, me yasa mafiya dukkanin boka in dai boka ya kai boka daga cikin tijjaniya yake fitowa? Ko akwai malami ɗaya boka ahli sunna? Wa ya san gidan shi mu je mu rusa? Babu. A ina ake samu? Wannan ƙasa ta ramli da ake yi a duba haramun ne ko halal? Manzo Allah ya ce wanda ya je wajen ɗan duba, wanda ya rakiya ma sallarsa ta kwana 40 babu. Duk ƙasar da ake duba tana sauran wani sauro a can za ka samu. Idan kuna ganin sharri muka yi, ku yi karatu ku ce ƙarya kake, ni kuma in kama sunan malaman da suke taɓa ƙasar, in faɗa wani a Bauchi, in faɗi wani a Katsina, in lissafo a Kano, in na rududu, haka zan ta lissafon su ba adadi. Babu? Ita ce tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, da ƙadiriya har shi'a ba mu taɓa ji a Kano ɗan shi'a ya fito ya zagi annabi ba. Zai dai zagi sahabi, amma ba zai zagi annabi ba. Da izala sun ɗariƙar ƙadiriya shi'a ba a taɓa samun ɗaya daga cikinsu wanda ya fitar ƙaba ya zagi manzan Allah ba a Kano. Amma a Tijjaniya mutum da aka samu, akwai Abdul Inyas wanda ya ce wuyan annabi ma zai taka. A wace ɗariƙa yake? Ba fa aya bane, ba hadisi bane, misalai ne wanda waqi'i ne sun tabbata. So nake mu samu wanda zai rushe su, ya ce mana ba daga nan barnar take ba. A yanzu a Kano, a yanzu recently muna da wanda annabi ya kutuntuma ashar kuma batijjane ne, wanda ya zagi annabi sosai kuma a Kano yake, yana nan yana birsu. Daga wace ɗariƙa? To wannan ita ce tambaya ta biyu, me yasa ake samu daga gare ku? So muke mutanen gari su auna da hankali, tsarin Tijjaniya din ba na Allah bane. Ko ba ka bane ba? Tambaya ta uku, 'yan Tijjaniya lokacin Malam Nasiru Kabara sun yi hoto, suka ɗauki hoton wani balarabe, sai a jaka sai a saka a ɗaki, sai a ce wannan mutumin annabi ne. Waƙar tana nan, waƙen yana nan, littafin yana nan, yanzu haka ni ina da kwafi. Nasiru Kabara yana fitowa ya musu raddi ya ce jalla sarki san ka nake, ayyuka na dan ka nake. Kaga wani ya san waƙar kenan. A ciki ya ce wannan hoton da kuka laƙe kun yi ƙarya zuƙa laƙi. Dalilin da yasa ya rubuta wannan waƙar abin da ya faru kenan. Me yasa wannan abin daga cikin ku yake? Ku gani kuke kamar taba ni wani abu ne mai sauki, abin da ku suke kallo kenan. To yanzu wannan abu na hudu, idan kwaba ta hautsi ne ta wuce hankali, wata magana da ba hankali, daga wajen malamin Tijjaniya za ka same ta. Misali na farko, a nan garin akwai malamin Tijjaniyar da ya ce annabi ne koya ma Qur'ani shi da shi, wai annabi ya sa jallabiya irin ta 'yan Sudan a ƙarƙashin wata bishiya mai kama da alulluba, ya ce shi ya koya masa Qur'ani. Wannan magana ta yi muni ko ba ta yi ba? Abu na biyu, a dai ƙarƙashin wannan maganar akwai malamin Tijjaniyar da shi ya fara fitowa garin da ya ce ana rubuta Allah wasiƙa, sai a sa a ƙwarya, sai a gara a ruwa, sai Allah ya zuro hannunsa sai ya ɗauka, sai ya karanta, sai ya ɗauki takarda da biro ya ƙara rubuta amsa, sai ya ƙara zurowa, sai a gara a ruwa, sai Allah ya sake ɗauka. Wannan magana ta yi nauyi ko ba ta yi ba? Daga gurin ku take. Wannan misalan da na faɗa sun faru ko ba su faru ba? Malaman an san su ko ba a san su ba? A nan garin suke ko ba a nan garin suke ba? Ai ni ba na ƙwarina sai da zakara. Wannan duk abin da na faɗa ba wani wanda ya isa ya ce ƙarya ne. Amsa ta 5, ba ku taɓa gani ba, kawai sai wata ta ce maka wai, wani ya ce maka wai ga shehi can ya bayyana a sama.
baya faruwa wanda ya mutu ya dawo tun da kake ka taba ganin wanda ya mutu kuma ya dawo a wannan zamanin ba fa annabi isa ne a raye ba ballantana mu ce yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta kawai sai ga mutane sun taru wai gashi ya bayyana a ruwan kwata kaga sun zage shi kwanaki haka suka yi da jimawa wani dan acaba kawai ya ɗebi ruwan kwatan tabarraki zuwa ga shayi ya sha ya mutu dala baya faruwa a je a sa hotonsa a yi masa sujjada a ce an gan shi akan hanya aqidar su waye to yana daga cikin aqidar su a ƙarƙashin wannan hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai su ce maka sun haɗu da shi akan hanya wannan yana daga cikin aqidar su cewa dukkanin su sun yarda da cewa ana har yanzu annabi yana shigowa wannan duniya har yanzu suna da wannan aqida duk ayoyin da suka bayyana annabi yau fati ba su yarda da wannan ayoyin ba sai ce maka to yaya ake in an yi salati yake ji kaga jahilci yaya ake in an yi masa sallama yake amsawa kaje jahilci Allah ya ce faraddallahu mi sai dawo masa da ran ya amsa a iyame wanda yi masa sallama amma Allah bai baka labarin yana fitowa ba bai baka labarin yana zuwa wannan duniyar ba tsarkin annabi ya girmu wannan zamanin da muke ciki shi sa Allah ya dauke shi barna nawa ce annabi da bai san da ita ba a wannan zamanin yanzu ana yi wanda annabi da zai ganta da annabi yana dawa wallahi sai ya yake su bayan da za a yi shigo duniya a mazaunin shine imamul anbiya'i shine khatimur rusul ya gabarna kuma ya koma bai yi ba kaga ana tuhumar bai cika aikin sa ba kenan bayan mu mun yadda ahlus sunna al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan amma na daga cikin aqidar su cewa yadda koyaushe annabi yana zagayowa sai a ce ma shehi wane ya haɗu da shi a kasuwa wane ne ya zo da shi a kasuwa abu na shida suwaye a aqidar su har yanzu suke ganin salatin su yafi qur'ani salatin su yafi kaza malaman su sun faɗa almajiran su sun faɗa